Assalamu alaikum jama'a. Sunana Fahimta Aliyu Muhammad. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa a Sa'a TV. Ni dan Zaria ne. A Zaria kake? A Zaria. Me sunan mahaifinka? Sunan shi Sama'ila. Me ne malamin ka wanda ya koya maka karatu? Me sunan shi? Malam Gurgu. Malam Gurgu? Akwai sunan shi dai? Malam Gurgu ake ce ne. To, karanta min sabbi. Ka ce kana da izu biyar ko? Sabbi. Karanta min sabbi. Sabbi ran. Ba bismillah kawai ba uziya. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbi marabbika la ala inna sha'anaka wal abtar. To, karanta min wal shams. Wal shams wa da wal nahar idal falak. Wal shams wal qamar. Wan nahar idal falak. Min sharril ma kala wa min sharri ghasiqin idha waqa. Karanta min wadduha. والدعاء والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والقيف جيكا gama والقيف وغاك ka karanta ikra ربك الأعلى إنه شانئك والأبتر ka karanta izazil إلهي والإنسان إن شانئك والأبتر karanta wal adiyati sam'a wal mu'minati tud'a wal mudirati sirra kai sauri mana wal mudirati sibra innahu kana tawwaba ka karanta alam nashara laka sadar da ana an kawai da ali an kalla da wa ana laka da fa innam al usri yusra fa innam al usri yusra ka karanta wal asri innal insana kai sauri mana ina jinka ka daga ka bar wannan tukuna sai ka gama karatu karanta wailan likulli umadatil lumada inna shani'aka wal abtar karanta alam tara kaifa fa ala rabbika bi ashabil fil innahu kana tawwaba karanta araital ladhi yu'adhibu bil din ذلك الذي يدق اليتيم إنه شان توابا. ka karanta li'ilafi ka san an tsallaka li'ilafi daga li'ilafi kudash innahu kana tawwaba. Ko ni karatu karshen tawwaba ne ka karanta kuliya ayyuhal kafiru la a'budu ma ta'budu wa la antum abiduna ma a'budu wa la ana bidin abidu ma la a'budu. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. ka tara sallah mu gani. Ku danna subscribe kana ku danna alamun ƙararrawa ta yadda za mu sanar da ku da tsarin mun ɗora shirye-shiryenmu a Sa'a.